mata. Sama 'yan mata a gaida ku, 'yan mata a dangare. Mai ɗaukan kwanan gida ka makara, domin gashi hadiri ya dauro, gashi 'yan sanda kame suke sun koro. Kai kama gaban kakar da lakwaye siram da kai. Kai barna ta biri a ko'ina ta yi suna, dan na hange shi kan iya akar gona, da alama kuma nan yake sun kwana. To amfanin mai gonar na yau dai sai a hankali. Zauna dai kila ki matar suna, ko an zage ki dole dai wata rana. Akwai amfanin ki sun gumi sai gona. Wasu sun ankare wasu hausar sai a hankali. Kai ke ni kin ji o'o matar kowa, domin wata